a jikin nan wajen, a nan haka jikin nan kafin b din nan sai ka sa minus guda biyu. Kana sa minus guda biyu shikenan Excel ya hada su duka, ya mai da su duka nambobi, ya hada nambobin sai ya ce maka wai amsan shine 16,024. ai wannan namban a mas yana nufin da mu iya karanta shi, da mu iya karanta guda uku a baya, 100,000 million billion, yana gwada wai 7 billion 81 million 612,408. haka nambobin nan suke nufi, saboda na ce muku ba ruwanka da ziron farko, ziron farko bai canza. Barkanmu da dawowa cikin wannan channel ɗinmu mai albarka. ‘Yan uwa, a cikin wannan bidiyon kuma na yau za mu koyi yadda ake treating ɗin leading zeros a Excel. Menene leading zeros? Yaya ake sarrafa su? Yaya da ka yi visualizing ɗinsu mathematically? In fact, idan wata ran data manipulation ya biyo ta kansu, yaya za ka yi? So bari mu koyi yadda ake a cikin wannan bidiyo ɗinmu. Farko kafin na fara wani abu, ina so ɗan uwa ka fahimci cewa idan ka rubuta number a Excel haka, automatically Excel yana mai da shi gefen dama ne. Idan ka zo ka rubuta text kuma, automatically shi kuma yana zama a gefen hagu. So number na zama a gefen dama, text yana zama a gefen ina? Yana zama a gefen hagu. To, idan kana so ka shigar da number wayan mutane dan uwa, misali a ce sai aka baka kana so ka shigar da wani data ne haka, sai ka sa names anan haka, nan kuma phone number haka. Bari mu buɗe nan. Nan sai ka rubuta Yusuf ko Musa misali. A phone number sai ka sa 081 ko kuma 070 81 61 24 08. Kana danna enter, Excel kawai sai ya cire zeron farko. Automatically Excel yana cire leading zeros, ana kiransa leading zero. Bari rubuta sunan shi nan. Leading zero haka. Haka sunan su yake, sune leading zeros. Excel automatically yana cirewa, by default Excel na cire su. Mu ko ba mu so Excel ya cire shi, saboda number waya ne, sai mai da abun ya koma kamar wani account number na OP. To yaya zamu yi kenan? To bari mu kalle yadda zamu yi. Idan muka zo haka muka cire wannan, muka goge nan. Farko tukuna mai leading zeros. A ka'idan number a duniya idan ka sa 0 duk yawan su kafin ka sa number to ba su da amfani. Wannan number dai shine wannan number din. Kun ga 4 ne. Idan da a ce da aka zo nan ka ce equal to sai ka ce 0000004, ka ce plus 0000002. Excel ba ruwansa da zero kan da suka zo kafin 4 da wayannan da suka zo kafin 2, kawai 4 plus 2 ne 6 ne amsa. Kun kalla 6 yasa. Excel ba ruwansa da, idan normally a mathematics in number ya zo in 0 ya zo kafin number to 0 din useless ne, amma idan 0 ya zo a bayan number to suna da amfani. Yanzu misali in kai haka, wannan yana da amfani ba, wannan shi ma na da amfani kuma suna da bambanci, wannan suna da bambanci shi ma da na sama kuma suna da amfani, wannan suna da bambanci da na sama kuma yana da amfani. Haka yake a Excel. Amma su normally idan amma da ka sa 0 guda biyu ka sa 4 bai da amfani. Idan da ka sa 0 guda 4 kafin 4 din bai da amfani. In ka sa 0 duk yawan su ba su da amfani. In 0 ya zo kafin number bai da amfani, amma in ya zo a bayan number yana da amfani. To a bayan point kuma bari mu sake magana yanzu, bari mu goge wannan. A bayan point idan kai haka 4 point sai ka sa 5 ko, to in 0 zo anan bai da amfani. Idan 0 zo a gaban number a bayan point bai da amfani. Yanzu wannan daidai yake da 4.5. Kun gan shi? Haka idan ka sa 4.5 ka sa dewa, shi ma daidai yake da 4.5. Kun gan shi? Idan ka sa 4.5 ka sa 0 ka 0 mu ta zuwa, shi ma duk the same thing ne. In ka ranna enter 4.5 ne. Amma dan uwa idan 0 ya zo a bayan point a bayan number yana da amfani. Yanzu idan kai haka yana da amfani fa. Idan kai haka yana da amfani kuma bambancin sa daban da na sama. Idan kai haka bambancin sa daban da na sama. Idan ka sake yin haka okay, sorry. In ka sake yin haka shi ma haka ne. So suna da yawa ne, kun gan shi a saman nan? Kalle shi a cikin formula bar dina. Wai sun yawa ne, shi yasa bai iya gwada mana duka. Inda za mu bude shi, kun kalle su, kun gan su da yawa. So haka ne. So yanzu a cikin Excel din mu har yanzu idan muka zo nan muna so mu sa number waya, haka ake yi, sai ka sa slash wannan quotation din
single quotation sai ka sa 07081612408 dai zauna. Idan ka zo ka rubuta sunan mutum da farko Yusuf, sai ka zo nan sai ka sa 081 32 66 64 66 00, shi ma zai zauna. Okay, ban sa ba ko, sai mu yi haka ka taba, sai ka zo nan ka sa 0, sannan a jikin 0 din sai ka sa single quotation, dan nan ya zauna. To haka zaka yi ta kowanne? Ba haka zaka yi kowanne ba dan uwa. Yadda ake yi shine sai ka zo sai ka highlighting nan duka, misali a ce duka nan wajen har ƙarshe har abada number waya zan sa. Idan ka yi shaka duka sai ka zo nan inda ka sa general nan ka taba shaka, sai mu duba text. Kun ga nan general ne, nan number, nan currency, nan accounting, nan short date, yy. Sai ka zo inda ka sa more number format ka taba shi, sai ka zo inda ka rubuta text. Ga nan a rubuta text, wai muna so suna zuwa a mazamin text ne. In kun lura yana kawo wani green abu a jiki, wannan green abun nan yana nufin cewa text ne. Computer baya masa kallon number, yana masa kallon su ABCD ne, bunch of characters. So idan ka taba yanzu ka zo nan kana rubutawa 070 33 21 44 50, ya zauna. In ka sake 090 8161 2208, ya zauna. Za su ta zama maka saboda computer yanzu yana musu kallon text ne ba numbers ba. Kuma hanyar da zan tabbatar maka cewa computer yana musu kallon text ba number ba shine idan ka zo ka ce equal to, sai ka ce sum a tara, sai ka zo ka taba nan haka, daga nan sai ka ce zuwa nan. A tunanin kai computer zai haɗa wannan number ne? Ai wannan number a mass yana nufin, da mu iya karanta shi? Da mu iya karanta. Guda uku a baya, 100, 1000, million, billion, yana gwada wai 7 billion 81 million 612,408. Haka nambobin nan suke nufi, saboda na ce muku ba ruwanka da ziron farko. Ziron farko bai canza number ma'ana ba. In ka danna enter, ko kalla mai gwada mana sai sa wai C3 waye yana gwada shi bai san yanda zai da wannan data ba fa. Kai hakuri ne kawai. So bari mu zo nan mu kalle da ake manipulating din shi. A cikin wannan data an bamu date a nan wajen, sai aka bamu amount. Muna so mu hada, amma matsalar shine wasu nambobi ne wasu kuma text ne. In baka manta ba, number Excel na mai da shi gefen hagu automatically, gefen dama automatically. Text kuma yana mai da shi gefen dama automatically, kamar yadda na yi bayani a nan wajen. Musa automatically sai mai da Musa gefen hagu. Amma ɗazu da na sa numbers a nan a farkon bidiyon nan, in ba ku manta ba, number kuma yana turo shi gefen hagu ne ko? Sorry, gefen dama. Text suna komawa gefen hagu, number suna komawa gefen dama. Amma ku lura anan bai haka ba. Anan kawai sai wannan sai ya koma gefen dama saboda computer ya dauke shi as number, amma wannan computer ya dauke shi as text ne. Ya dauki wannan as number, ya dauki wannan as text, ya dauki wannan as text. Idan muka zo muka ce equal to, misali muna so mu yi summing, bari zo saman nan yi summing. In ka ce equal to sum haka, ka bude bracket, sai muka taba nan. Daga nan muke so computer hada. Computer zai dauko, zai zakulo zallan nambobin ne. Zallan 1244 ya dauko, ya hada da 3244. Su biyu kawai ya hada nan wajen. Bai hada su duka ba, saboda wannan wai text ne, ba number bane. To ya ka magance wannan matsalan? Da ka zo nan wajen ne haka, misali ka zo nan jikin nan, ka taba haka, sai ka ce number stored as text, convert to number, mu mai da shi number, ka taba ka dawo da shi number. Kun ga dan dawo da shi number sai nan ya karu ko? Da ka ta bi sauran kana mai da su number ne in an shigar da data haka? Ba haka zaka yi ba. Kawai zuwa nan da kai sai ka ce equal to, sai ka ce sum, sai ka bude bracket. Idan ka zo sai ka taba wannan, sai ka highlighting, ka ja ka matsa left click kana shafa mouse, sai ka hada su duka sai ka rufe bracket. A jikin nan wajen, a nan haka jikin nan, kafin b din nan, sai ka sa minus guda biyu. Kana sa minus guda biyu shikenan. Excel ya hada su duka. Ya mai da su duka nambobi, ya hada nambobin, sai ya ce maka wai amsan shine 16,024. Yamuwa. Ya hada su. So yanzu anan yaya wannan minus din yake aiki? Bari mu kalle yadda minus yake aiki. Idan da zaka zo nan wajen sai ka ce equal to, sai ka taba nan haka, sai ka danna left click ka matse shi, ka shafa mouse zuwa ƙarshe. Kana danna enter, automatically Excel zai kawo maka wa'innan nambobin. Idan ya tura su can gefen, yana gwada numbers ne. Guda ukun farko din nan numbers ne, guda biyun ƙarshe text ne. To inda zaka zo nan ka taba so biyu haka, sai ka zo farko jikin b din nan, sai ka sa minus guda daya. In ka danna enter, Excel sai ya sa kowanne minus, sai mai da numbers din duka. Yanzu kun kalla ya dauke su as duka number ne. Shi yasa ya mai da su dukan su gefen dama. Amma ya sa musu minus a jiki saboda wai yana nufin negative numbers ne. Dukan su kowanne negative number ne. Inda zaka zo nan wajen ka taba so biyu, sai ka ƙara minus guda daya. Kar ka manta minus times minus plus ne. Kuma ƙara minus guda daya, gashi nan. Ya mai da su duka plus. Saboda ka'idar math shine minus times minus plus ne.
bari mu gwada challenging din shi, mu sa masa guda 3 mu kalla. Kun ga ya sake kawo su, saboda minus times minus times minus, minus guda biyu plus ne, plus times minus kuma minus ne. Inda da kawo guda 4 kuma zai sake barin su a daidai. In muka ƙara ɗaya, shikenan fa yan uwa. So in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, ku following, ku subscribe na channel ɗinmu. Mun gode.